Allahu Akbar! Mai martaba sarki zai shiga gida. Sai kai! Sai! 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 Yanzu mai martaba sarki zai fito, zai araka shi gidan daba da yardar Allah. Ga kwamishinan 'yan sanda da shugaban sojoji da shugaban DSS na jihar Kano gaba ɗaya sun bayyana a gurin mai martaba sarki Aminu Ado Bayero. Kano ta 'ya'yan Ado Bayero ce. Allah Ubangiji ya zaunar mana da jihar mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, Ubangiji ya kare mana ƙasar mu. Muna godiya, muna ƙara godewa Allah. Gumel! Yanzu gaba ɗaya shugabannin tsaro na jihar Kano suna nan gidan sarki na Nasarawa domin raka mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa gidan Dabo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya karya makiyanka, Ubangiji Allah ya baka nasara. Ga kwamishinan 'yan sanda. Aminu Ado Bayero domin mai da shi zuwa gidan Dabo. Allah a wannan rana ta Asabar, Allah Ubangiji ya kare makiyan sarki. Ga shugaban